نعم. إن الذين تدعون من دون الله لا يملكون لكم رزقا. الله يتي للي ودن دكو كريكي كوكي بوتا مسكو ما باين الله بزاس إيا ملكا مكو أرزكي با دكان كنتس فبتبو إن الله رزقا. الله يتي كنيمي أرزكي أوجن الله وأبدوه وشكرولا كبوتا ما الله كزم مسكوديا ما الله إليه ترجعون غريش ذا أمي دكو باكي ديمو. Duka waɗannan ayoyi da ƴan uwansu idan muka yi tabibiyan su sakon da suke dauke da shi ƴan uwa shine arziki yana hannun Allah. Allah ke azurta wanda yaso daga cikin bayi. Allah shi ke kame arziki gabarin bayi wanda yaso bisa hikima irin tashi Allah subhanahu wataala. Ya tabbata a cikin hadisin Abu Umama al-Bahili النبي صلى الله عليه وآله وسلم يكي تشيوى إن روح القدس نفث في روحي يتي للي ملائكة جبريل يا من وحي أتكر رينا يا سنردني أتكن زوجيا أن نفسا لن تموت حتى تستكمل أجلها وتستوعب رزقها. Yace malaika Jibril alaihi salatu wassalam ya mun wahayi a cikin raina ya sanar da ni cewa babu wata rai da za ta mutu, lan ta muta nafsun, ba wata rai da za ta mutu kowace rai ce, kowace rai ce, mutum ne, aljini ne, dabba ne, hatta tastakmila ajalaha wa tastawiba rizqaha, har sai ta kammala ajalinta da Allah ya diba mata baki daya kuma ta kammala arzikinta baki daya. Duk waɗannan hanyoyi da Ubangiji ya shar'anta mana domin neman arziki sabubba ne zuwa ga abinda Allah subhanahu wataala ya rubuta mana. Shi sababi bayi da tasiri da kansa wajen bayarwa ko hanawa. Riko da sababi addini ne, Ubangiji ya shar'anta riko da sababi. Office ɗinka sababi ne, kasuwancinka sababi ne, sana'arka sababi ne, noma kiwo sababi ne. Ubangiji sai ya ce mu yi riko da sababi domin kowa ya isa zuwa ga abin da Allah ya rubuta mishi. Amma rikon ka da sababi ba kuma shine zai baka abinda ke hannunka ba, kuma ba shi zai rasar da abinda ke hannunka ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yace inna ruha al-qudusi nafatha fi ru'i, lalle malaika jibril ya mun wahayi a cikin raina ya sanar da ni anna nafsan, cewa kowace rai lan ta muta hatta tastakmila ajalaha wa tastawiba rizqaha, har sai ta kammala da ajalinta gaba daya, ta kuma kammala da arzikinta, ta cinye arzikinta baki daya. Annabi sai yace fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Annabi yace ku ji tsoron Allah, ku kyautata hanyar neman abinci. Fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Annabi yace ku ji tsoron Allah, ku kyautata hanyar neman abincinku. Wala yahmilanna ahadakum istibda'ur rizqi. Annabi yace kar ya tunkuda wani daga cikinku jinkirin zuwan arziki, an yatlubahu bi ma'siyatillah, har yaje yace zai nemi arziki ta hanyar saba ma Allah. Annabi yace kar ku yi haka. Wala yahmilanna ahadakum, annabi yace kar ya ingiza wani daga cikinku istibba'ur rizq, jinkirin zuwan arziki, shi bayi da komai, har yanzu bai mallaki komai ba. Annabi yace kar wannan ya ingiza shi, an yatlubahu bi ma'siyatillahi, yace zai je ya nemi arziki ta hanyar saba ma Allah. Yace to yanzu shi ma tun da bayi da shi zai koma sata, ko zai koma kidnafin, ko zai koma fashi da makami, ko zai koma damfara, ko zai fara satar dukiyar al'umma a ofis dinsa, ko zai fara almundahana a harkar kasuwancinsa.
annabi yace kar jinkirin arziki yasa wani yaje neman arziki ta hanyar saba ma Allah fa inna Allah la yunal ma indahu illa bi ta'atihi ba a samun abin da ke wajen Allah sai ta hanyar da'ama in kuma masu albarka sha'anin arziki yadda muka ambata al'amari ne na Allah al'amari ne na Allah abinda zai shigo hannunka abinda zaka samu abinda zaka mallaka rubutacce ne rubutacce ne a littafinka rubutacce ne a littafinka annabi yace kar jinkirin baka ga kasonka yazo hannunka ba wannan yasa kace bari ka tashi ka nema ta hanyar saba ma Allah zaka dauki kayan da zaka sauke shi a bakin ciki ita dukiya idan aka neme ta ta hanyar sabon Allah Allah ya tsare ita dukiya idan aka neme ta ta hanyar sabon Allah mutum ya sa kansa a matsala kwanan baya akwai wata kalma da na ambata karkashin kulli yastawil khabithu wat tayyib walau a'jabaka kasratul khabith wat tayyib walau a'jabaka kasratul khabith fattaqullaha ya ulul albab la'allakum tuslihun Allah yace kulli yastawil khabith wat tayyib Allah yace ba daidai suke ba ba da su daidai ta ba ba sa'an juna bane ba haram da halal gurbatacce da kikkiawa Allah yace ba sa'o'i bane walau a'jabaka kasratul khabith ko da yawan haram din ya kai ya kawo sai nace naira 500 ta halal ba sa'an naira miliyan 500 bane ta haram to wani a social media sai yace malam dai a duba to bari na yi muku ƙarin bayani shi naira 500 na halal shi naira 500 na halal neman sa kawai zai iya saka shiga aljanna neman 500 na halal ka fita neman 500 na halal fita neman kawai zai iya sa Allah ya baka aljanna ya tabbata a cikin hadisi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana yana zaune da sahabbansa marra ala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam rajul wata rana annabi sallallahu alaihi wa sallam yana zaune sai wani mutum sai ya zo ya wuce fara'a ashabun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min jaladihi wa nishati sahabbai da suka kalli mutumin suka ga yadda yake murde ma'ana a hadansa lafiyayye ga kuma nishadi ga kazar-kazar sai suka ce law kana hadha fi sabilillah suka ce ina ma a ce wannan mutumin ya fito ne zai tafi yaki don daga kalmar Allah ko zai tafi wani aiki don ci gaban addini فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم سأل نبيتي إن كان خرج يسأل على ولده سيجارا فهو في سبيل الله النبي يتي إذا بتو ونن دي زي جي باب تكني من أبنتني ما يأنسى كنانا فهو في سبيل الله ينا كان تفرقين الله وإن كان كرجا على أبوين شيخين كبيرين فهو في سبيل الله إن يبتني زي باب تكا ينمو أبنتي درفين أسيري وإيا ينسى صبي قدا بيو النبي يتي فهو في سبيل الله ينا كان تفرقين الله وإن كان na karaja yas'a ala nafsihi ya ibuha fahuwa fi sabilillah annabi yace kai in ya fito ne zai je ya nemi na kansa don ya kare mutuncinsa annabi yace fahuwa fi sabilillah duk wanda ya fita neman leburanci ko bai samu leburancin ba fahuwa fi sabilillah wannan fitan san zai iya sa a rubuta mishi aljanna kun ji halal ita kuma haram daya daga cikin matsalanta
shine raba mutun da Allah daga ran da ka fara cin haram ka tsinke alakar da ke tsakaninka da Ubangiji wannan akwai farashin da zaka iya sayan ta idan mutun ya fara cin haram alakar da take tsakaninsa da Allah yasa almakashi ya yanke yanzu wannan zaka saye ta a miliyan 500 annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bada labari inna Allah amara almu'minina bima amara bihi almursalin Allah ya umurci mu'minai da abinda ya umurci manzanni da shi fa kala sai yace ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan inni bima ta'maluna alim ya ku manzanni inji Allah kulu min at-tayyibati ku ci tsarkakan ababa na halal wa amalu salihan ku yi aiki mai kyau ba aiki mai kyau in ba cin halal ba aiki mai kyau in ba cin halal kulu min at-tayyibati Allah yace ya ku manzannina ku ci halal tsarkakekke wa amalu salihan kuma ku yi aiki mai kyau inni bima ta'maluna alim ni mai ilimi ne masani ne game da kuke abinda kuke aikatawa sai kuma annabi yace Allah sai yace ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum طيبات ما رزقناكم واشكروا لله واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون يا أيها كلوا مما رزقناكم كتي من طيبات ما رزقناكم كتي دغ سركا كان حلال ابين دمك ازرتاكو سيتي واشكروا لله كوي غوديا ما الله كدايت الله دبوتا دوك اند كغا بوتا تا صيا تو سي ان انا تشين حلال جماعه من فهمتا النبي يتي ثم ذكر الرجل da annabi ya kawo waɗannan ayoyi manzanni dai an ce musu ku ci mai kyau ku yi aiki mai kyau ku ci halal ku yi aiki mai kyau wanda suka yi imani ku ci halal ku yi aiki mai kyau to sai annabi ya buga misalin wanda ya ci haram kuma ya yi aiki mai kyau a cikin hadisi ɗaya thumma dhakara ar-rajul annabi sai ya ba su labarin wani mutum yutilu safar yana tafiya mai tsayi ita tafiya tana daga cikin sabubban karban addu'a ash'atha akbara ya jirkice saboda tsananin tafiya gashin kansa ya cunkushe ya watse launin jikinsa ya yi duhu saboda tsabar tafiya ya mudde yadayhi ila sama wannan mutumin ya daga hannayensa sama ya rab ya rab yana ya ubangiji ba yana roƙon Allah ba kuma a halin tafiya annabi sai ya ce wa mat'amuhu haramun matsalar mutumin abincinsa haramun ne wa mashrabuhu haramun abin shansa haramun ne wa malbasuhu haramun tufansa haramun ne wa guziya bil haram guzirinsa ko an ciyar da shi da haram annabi sai ya ce fa anna yustajabu la fa anna tayaya baba bada amsa mishi ba tayaya da a amsa mai cin haram baba bada a amsa annabi ya ce tayaya an je ne ana interview za a ɗebi likitoci so wanda ya cancanta da karatunsa da komai ya je ta iya yiwuwa a ɗauke shi ko ba a ɗauke shi ba to wannan shi ko primary bai yi ba tayaya da a ɗauke shi in ana so a ɗauke shi tayaya da a ɗauke shi kaga abinda ake bukata na tukunna yazo ya kamata a yi da shi ko ba a yi da shi ba ba yi da shi annabi ya ce fa anna yustajabu la annabi ya ce ta yaya mai cin haram da amsa addu'arsa yanzu don Allah irin matsalolin da muke ciki ga yaranmu ga matanmu ga al'umma ga ƙasa a ce kai kana cikin wanda za ka yi addu'a ba za a karɓa ba musiba ce ko bara musiba ka kalli girman addu'a a yanzu in baka san amfanin addu'a ba yanzu ka san amfanin addu'a irin yadda Najeriya take ciki to na daga cikin abun da in dai baka tsare ba baka tsare cin halal ba addu'ar ka ba za ta samu tafiya
yanzu ka auna rashin karban addu'ar ubangijinka ka kalli ayyanka ka kalli yadda kake bukata Allah ya shirya maka su ka hada da naira miliyan 500 to rashin karban addu'an ma da sauki nabiyu shine in dai mutun ya ci haram annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man nabata lahamuhu min sukuti fannaru aula bi duwar da jikin sa ya habaka yayi kyau yayi haske amma da dukiyar haram abinci mai kyau yake ci in zai sha mai kyau ya shiga AC ya kwanta na haram yayi kyau jikin sa yayi bulbul yayi kiba annabi yace wannan jikin ba abin da ya dace da ita in ba wuta ba ba za ka je da jikin da ya ginu da haram kuma ka ce za ka yi alaka da Allah ba basai kyau ba inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa la yadkhulul jannata jasadun gudhiya bi haram annabi yace baya shiga aljanna jikin da aka gina shi da haram jama'a mun fahimta jikin da ya gina da haram annabi yace baya shiga aljanna in ma musulmi ne da yayi imani sai an wanke wannan daudar haram din an zabanye ta a wuta kafin ya tafi aljanna amma da jikin da ya ginu da haram ya je ya wuce aljanna sai dai in tuba yayi ya koma ga matsalar haram ita ce ita haram ba ta da albarka idan ka damfari wani naira miliyan 100 ka rubuta ran da kai damfara ka rubuta ran da kudin ya shiga hannunka kuma duk abin da kai da kudin ka dinga rubutawa kana bibiyan kanka zaka ga tun a duniya bakin ciki kudin suka saka ƙarya ne ka ce ka shiga kwanciyar hankali bayan ka karbi kudin sama da kwanciyar hankalin da kake ciki kafin kai damfaran ƙarya ne kai ka dinga bibiyan kudin da kake ci annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa hadisin al-imam al-bukhari al-bayyi'an bil khiyari ma lam yatafarraqa annabi yace wanda suka kulla ciniki mutum biyu mai saya da mai sayarwa suna da zabi su zartas da ciniki ko su warware ciniki ma lam yatafarraqa matukar basu rabu ba an kulla ciniki ba a rabu a gun ba kana da dama kace ka fasa a baka kudin ka ka sayar an saya matukar bai bar gun ba kana da dama kai ma kace ka fasa sayarwa ya baka kudin ka idan an rabu ya tafi ka tafi ciniki ya kullu annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce fa in sadaka wa bayyana idan su biyu da suka kulla cinikin suka yi gaskiya a cinikin suka fito da komai fili idan na da aibi an fito da aibin fili idan na da wata matsala an fito da matsalar fili product da ake bukata shine ba ƙarya aka yi aka ce shine kuma alhalin ba shi bane ba burika lahuma fi bai'ihima annabi yace Allah zai sa musu albarka a wannan kasuwar shi wanda ya sayar kudin da ya karba Allah zai sa albarka a ciki zai amfane shi wanda ya saya abinda ya sayan zai mora Allah zai sa mishi albarka sai annabi yace wa in kadaba wa katama amma in suka yi ƙarya lokacin kulla cinikin wa katama suka boye aibi ga wani abu da ya kamata a fito da shi an boye mota ce ma Nurdin yana sai da motoci sai wata mota aka saye ta har an hauta kwana biyu ko kwana uku sai wani abu ya faru sai aka dawo da mota sai aka gyara sai aka mai da ita cikin sanni sai wani ya zo saya sai ya boye cewa an hauta yayi bayanin mota ce sabuwa da aka kawo ta ba ya boye ba ko kuma tana da wani illa waya ce aka saya
an bude wayar watakila har an yi gyara sai aka rufe ta sai aka sa ta a cikin sanbi da yazo sayarwa sai ya ce ba a taba bude ta ba wa in kadhaba wa katama idan suka yi ƙarya majunansu lokacin kullu tinikin suka boye aibi muhikat barakatu bai ihima sai a shafe albarkar wannan kasuwar da suka yi shi mai sayarwan ƙarya ne wannan motan ya karbi kuɗi kuma kuɗin yayi albarka jama'a mun fahimta to abinda nake so na fito mana da shi anan shine ita fa motar ta halalci a sai da ita halal ne wayar ta halalci a sai da wayar halal ne amma da aka zo cinikin wayar ne sai aka yi ƙarya ma wanda aka sayar ma wayan annabi yace wanda ya sayar da wayan kudin ya zama asara ba zai yi albarka ba ita motar motar fa ta halalci a sai da ita halal ne amma ƙaryar da aka yi aka boye wani aibi aka sayar annabi yace kudin da mai sayar da motar ya sayar ba zai yi albarka ba to ina kuma motar dama ta sata ce kun gane magana ina wayar kuma ta sata ce wannan wayar ta halal ce ƙarya aka yi a wajen ciniki aka share albarkar kudin da aka sayar da wayar to ina kuma wayar ma sato ta aka yi kun gane magana ita wannan motar ya halatta a sayar da ita ta kasuwa ce amma ƙaryan da aka yi aka boye aibi annabi yace albarkan kasuwar ya tafi to ina kuma dama motar ta sata ce duk dukiya in ta haramce mata da albarka duk dukiya in ta haramce ba ta da albarka kai ne neman dukiya hagu da dama halal da haram kana bata lokacinka banda fitina ba ba abinda wannan dukiyar za ta kunna maka banda wutar fitina ba abinda wannan dukiyar za ta kunna maka na'am annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi magana akan masu neman kudi ta hanyar riba annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa la'anallahu akilar riba Allah ya tsine mawadda ya ci riba sai ya ce wa mukilahu da mai bada riba wanda shi aka bashi shine ya bada ƙarin annabi ya ce shi ma Allah ya tsine mishi tsinuwa fa fassarar sa da Hausa kamar annabi ya ce Allah ka nesanta wani daga rahamarka in Allah ya tsine mutum ya nesanta shi ne daga rahamarsa annabi ya ce la'anallahu akilar riba mai cin riba Allah ya tsine mishi wa mukilahu wanda ya bada riban Allah ya tsine mishi wa katibahu wanda ya rubuta yarjejeniyar riban Allah ya tsine mishi wa shahidaihi shaidun da suka tsaya aka rubuta su ne shaidu Allah ya tsine musu wannan kudin ta ina zai yi albarka akwai al-iktilas minal malil aham satar dukiyar jama'a satar dukiyar jama'a wanda ita ma wata hanya ce da aka mayar da ita wani ganima a tsakanin al'umma duk waɗannan hanyoyin inda za mu yi ta lissafawa su suka yi taron dangi suka durkusar da mu su suka yi taron dangi suka durkusar da mu haramta kowace fiska ta zo akwai wadda za su bi ta su kuma a ganinsu kamar za ta ba da mafita to mafitar shine halin da muke ciki satar dukiyar jama'a annabi ya ce manista amallahu minkum ala amali fakatamana miqyatan fama fawqaha duk wadda muka bashi aiki na jama'a a aikin sai ya boye allura a hadisi annabi ya ce allura hedi master ne ya ɗebi chok in makaranta sai ya tafi da shi gidansa fakatamana miqyatan fama fawqaha sai ya boye allura ko abin da ke sama da allura kana gululan
annabi yace ya saci dukiyar gwamnati ya saci dukiyar jama'a ya ati bihi yawmal qiyama annabi yace zai zo da shi ranan alkiyama zai zo da shi ko bai zo da shi ba wallahi yalla koi duk wannan badakala da ake bata lokaci bata lokaci ne wallahi bata lokaci dukkan kantan ba fa ka saci dukiyar jama'a ba kai hadayal umma annabi yace gulul kyautan ma'aikata mutum ne a office din sa shine zai sa hannu akan abu amma ba zai sa ba sai an bashi kudi wannan kudin annabi yace zaka zo da shi ranar alkiyama hadayal umma haram masinja ne ga inda zai kai file din ya rike sai an bashi wani abu ai kai file din akan sa ake baka albashi abunda aka baka kake ganin kyautar annabi yace zaka dawo da shi ranar alkiyama mutum ne yana da haƙƙinsa ne ya sa hannu haƙƙin ya fito sai an yi raba daidai ko an bashi percentage ɗin sa kafin ya sa hannu haƙƙin ya fito yalla koi annabi yace zaka dawo da wannan kudin ranar alkiyama jama'a mun fahimta to haka ne masu ba da kwangila da su ake kashe mu raba akan kwangilar shi zai ba da kwangilan kuma a cikin kwangilan shi za a cire mishi kasonsa shi zai sa hannu a yi kwangilar kuma shi ne za a cire ma kasonsa a cikin kwangilar shi ma yanzu wannan ba ya zama ruwan dare ba ya zama ruwan dare to bare wanda zai dauki bayin Allah ya je ya rike su a jeji yace sai an bashi miliyan kaza kafin ya saki shi fa musulmi ka bashi tsoro sabon Allah ne ka razana musulmi sabon Allah ne annabi sallallahu alaihi wasallam yace man ashara ila akihi bi hadidatin duwadda ya nuna dan uwansa da makami nunawa fa innal malaikata tal'anuhu hatta yada'ahu malaiku za su yi ta tsine mishi albarka sai ya dauke makamin sa akan dan uwansa wa in kana akahu li abihi wa ummihi annabi yace ko uwarsu dai ubansu dai ina dai karshen wasa kenan ba a wasa da danko ka ja kaman zaka harbi mutum wannan can daga lokacin da ka ja mishi a kansa annabi ya ce mala'iku da su fara tsine maka albarka ba a nuna mutum da bindiga ba a zuwa da mota ko mashin a yi kan mutum duk wasa ne da makami duk abin da zai razana musulmi to yanzu Allah kadai ya san iya bayin Allah da yan kidnapping suka kwashi su suna so a ba su kudi yara suna hannun su kanana wata yarinya da ta dawo ba ta iya tafiya yarinya ba ta wuce shekara 12 ba malam mai kidnapping kai tunani in yarka ce ka kalle ta a wannan wannan musifan tana da zafi kar ku dauka cewa Allah zai bari abinda kuke ma mutane Allah ba zai bari ba akwai ranan da za a hadu a gaban Allah a tunaninku idan an ba ku miliyoyin da za a ba ku zai rufa muku asiri ne ba zai yi ba wadda zai gwada jin wani abu makamancin wannan wadda ɗansa ya taɓa ɓata ya kwana ko ya wuni ba a samu ɗan ba kafin aka same shi in an ce ma an ɗauke ɗan mutum za ka ji wani abu to shi ma yanzu ya zama sana'ar neman kuɗi a haɗa kai da makusantan mutum a kwashi 'ya'yansa a zo da makamai
a kashe waɗanda za a kashe a ɗebi iyalansu su me suke bukata neman kuɗi wani shi hanyar neman kuɗin sa sayar da wiwi wani sayar da kwaya haka ne ko ba haka ba haka ne duddukiyar da aka neme ta hanyar haram ƙarya ne ba ta albarka duddukiyar da aka neme ta hanyar haram ba ta albarka duddukiyar da aka neme ta hanyar haram ba ta albarka to dole ne mu haɗu duka mu ji tsoron Allah mu sani cewa arziki al'amari ne na Allah hikima ce ta Allah ya azurta wani ya kame ta gabarin wani kowa ya yarda cewa abinda yake da shi na halal shine abinda yake hakkinsa haka annabi shi bai ga mutane bakiyatullah khairul lakum in kuntum ta'lamun bakiyatullah khairul lakum in kuntum mu'minin sun tasa bayin Allah da tauye mudu duk yadda za a yi sai an tuci mutun in ya je awo har yanzu mutanen mu da yawa illa man rahimallah na da wahala ka samu mudun da shi yake zuwa ya auno kuma da shi yake auna mutane yana da wahala shi idan shi zai auna akwai mudun in zai aunar akwai mudun alhaji akwai kwanciyar kabari akwai kwanciyar kabari wannan tsarin fa karar Allah ya magana sa Qur'ani kai in zaka auna ka cika mudu kai in zaka aunar ka rage mudu nassin Qur'ani ne fa mudun da shi zai auna mudun da yake auna muku ku ba zai taba yadda shi a zo mishi da shi ya auna da shi ba shi ba zai yadda ba mudun da zai aunan kuma ku ba zai yadda ya aunar muku da wannan mudun ba me yake bukata shi ma yana bukatan arziki yana bukatan arziki to dole sai mun yarda cewa Allah shi ne mai azurtawa kuma ka sani cewa daga cikin mafi girmar musifa ta dukiyar haram kamar yadda muka ambata shi ne yanke alaƙa tsakaninka da Ubangiji yana daga cikin masifar dukiyar haram shi ne hisabin da za a yi a kanta la tazuluka da mabni adam yawmal qiyamati min indi rabbihi hatta yus'ala an khamsi kafafun bawa guda biyu ba za su gushe a gaban Allah ba ranar alkiyama idan an tsaida mutum ba za su gushe a gaban Allah ba ranar alkiyama annabi ya ce akwai tambayoyi guda biyar da za a mishi an umrihi fi ma afnahu rayuwarsa za a tambaye shi a me ya kare ta Allah zai tambaye shi ya ce na baka shekara 60 ko 50 ko 70 ko 100 kamun bayani me kai har wannan shekaru suka kare wa an shababihi fi ma ablahu a wata riwaya an jasadihi fi ma ablahu za a tambaye shi samartakarsa kuruciyarsa a me ya kare kai kuruciyarka a me ka karar da ita jikinka idan mutum tsufa ya shigo ba jiki na yaushi ba to wannan yaushin Allah zai tambaye shi da kana iya daga bokiti ba ka iya dagawa daga bayi me ya faru a ina me kai har ka kwararrabe me kai a rayuwa wa malihi min aina tasabahu wa fi ma anfaka sai dukiyarsa ta ina ka nemo ta ina ka kashe duk kar ka yaudari kanka yalla ko idan dukiya ta sata ce kar ka yaudari kanka wai ka gina masallaci wai ka gina makaranta wai ka yi kaza a kawai zaman ka lafiya mayar da dukiyar inda ka ɗebo ta ya fi maka wannan gina masallaci ya fi maka wannan gina masallaci kar ka yadda da wai dukiya in ta zalunci ne ta sata ne wai ka gina masallaci ko makaranta a'a abin da ya fi maka alkhairi yalla kai ka mayar musu da kuɗinsu ko baka gina masallaci ba da ka kai na bai ka mayar da dukiya
idan dukiya ta sata ce in duk marayun Najeriya ka dauki nauyin su da wannan dukiyar wallahi ba za ka fita baranan alkiyama in duk marayun Najeriya da wannan dukiyar satan ka dauki nauyin su da rayuwar su da karatun su wallahi ba zai fidda kai baranan alkiyama ita dukiyar kawai mai da ita zaman ka lafiya mai da ita haka annabi ya ce man kanat indahu mazlamatun li akihi min irdihi aw shay'in falyatahallalhu minhu al-yawma kamiyar kawai kamiyar to yau an waye gari idan electrician ne illa man rahimallah in yazo shi ma estimate sai ya kara in kafinta ne illa man rahimallah shi ma estimate din yazo sai ya kara shi ma makanikin mota haka shi ma makanik saboda haka junanmu muke dukan junanmu wannan ya dundi wannan wannan ya dundi wannan idan shi yana da dama ya kwashi kudin ku a office to amma ai motar sa za ta baci kuma shi ma yana bukatan amai gini kuma yana bukatan kafintoci shi ma su mai rufin gidansa ai su ma ai za su hadu a wajen to amma idan muka tuba muka gyara kowa ya gyara ya ji tsoron Allah ya sani wannan badakalar ba za ta bashi mafita ba ya sani dukiyar jama'a da yake tsakura ba zai taba zama mishi rufin asiri ba ya tuba ya daina to kuma kowa sai ya sha iska sai ya zauna lafiya kowa sai ya zauna lafiya daga inda muka tuba muka gyara muka yarda kowa zai yi abinda zai yi tsakaninsa da Allah ba shi da tunani ko fata na ya cuci dan uwansa ya zalunci dan uwansa za mu zauna lafiya al'ummar ba za ta zauna lafiya za mu zauna lafiya al'ummar mu za ta zauna lafiya lokacin rasuwan Malam Ibrahim mahaifin Malam Usman Nawa Allah ya mashi rahama Allah ya gafarta mishi Malam ya kira ni a waya ya ce mun an kira shi an gaya mishi Malam ba lafiya zai tafi na ce to ya jira mu tafi muka tafi muka je muka same shi a kwance an kira likita ya zo ya duba shi aka je duk abin da ya kamata a yi aka yi cikin yardan Allah sallan azhar da shi muka yi shi ya ja mu sallan azhar a masallacin kofar gidansa da yamma yayi ya fito nan majalisinsa ya zauna aka zo ana ta gaishe shi sai muka ce mishi malam za mu tafi sai sa mana albarka ya mana addu'a ya mana addu'a sai ya mana waɗansu wasiyoyi guda uku wannan a cikin jama'a aka yi abu ya ce mana to kun ga kun ɗauki hanyar almajiranci ya ce ku ji tsoron Allah ya ce duk wanda ka gan shi a hanyar karatun addini da almajiranci wani course yake yi lafazin da malam ya yi amfani da shi ya ce wani course yake yi ne ya zama mutumin kirki duk wanda yayi karatun addini bai zama mutumin kirki ba malam yace ya bata lokacinsa yace idan kai karatun addini kai kokari kai aiki da karatunka ka zama nagartacce yace to sai ku fita kuma farautan wanda ba shi da kirki idan ya muku rashin kirki sai ku mai kirki yace in mara kirki ya muku rashin kirki kuka mai rashin kirki to course din sa yayi nasara akan naku idan ya muku rashin kirki kuma yi kirki don ku karatun da kuka yi kenan in ya muku rashin kirki kuma yi kirki yace insha Allah za ku yi galaba a kansa ya zama mutumin kirki to in ya zama mutumin kirki yace sai ku fita neman wani mara kirki yayi mana dogon bayani akan abin da ya shafi almajiranci na biyu sai yace mana ku rike ibada yace kar ku damu da kwanciya a cikin dare ku dage da ibada yace kwanciya yana nan yana zuwa wallahi da wannan maganar kwanansa daya Allah ya mai rasu ya mana nasiha akan ibada
sai ya mana nasiha akan neman abin duniya, yace ku yi taka tsantsan da neman arziki. Yace akwai fitina a cikin ta da yawa. Yace mana arziki da Allah ya saukar mai albarka shine wanda Allah ya gina shi sannu sannu har ya kosa. Yace mana kamar ruwan sama ne, bai ja aya ko dai ko hadisi ba, amma kai yana maganan zaka iya hararo waɗansu nassosi da za su iya goyon bayan abin da yake faɗa. Yace kamar ruwan sama ne, idan aka yi ruwa, yace kafin a kai ma maganan abinci sai ka share gona, idan ka share gona yace sai ka je kai huda, idan kai huda yace sai kai hakuri kuma ka je kai shuka, in kai shuka yace shukan da ka shuke gonan duka inda zaka yi gajen hakuri a satin zaka iya zuwa da hannu ɗaya duka tuge gonan. Yace amma in kai hakuri, kai noma, kai maimai, kai ciro, kai kaza, akwai tushen da nan gaba in an ce ka tuge baka isa ka tuge ba. Yace to arziki ya kafi kenan. Yace anan ake cin abinci. Abinda malam ya gaya miki. Allah ya mishi rahama. Yace ku yi taka tsantsan wajen neman arziki. Gaugawa wajen neman arziki, yace sau da yawa yakan sa mutum ya halaka. So ko ba komai, ai akwai wa'azuzzuka a cikin waɗannan kalmomi. Mu ji tsoron Allah, mu sani cewa Allah shi kaɗai shi ke azurtawa. Mu riƙe sabubba da Allah ya shar'anta mana mu nemi arziki, ga nan ayoyi da yawa a cikin Qur'ani. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض. الله يجي إذا أن قام صلى كبزو كواي جيني من أدنج. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه. الله يجي كتاشكو نيما كواي تاشي نيما. أما ka yarda da kason da Allah ya baka, kar ka yarda ka ce ta hanyar murdiya da zalunci da cutan bayin Allah zaka nemi abin duniya, zaka lalace a duniya, zaka lalace a ra'alahira, zaka lalace a duniya kuma zaka yi asara a gobe kiyama. Mu yi kokari duk dama da muka samu mu yi amfani da damar mu, mutuba abubuwan da muka yi muke yi wadda ba kyau, mutuba mu gyara. Idan mun gyara, Allah zai canza mana abinda muke ciki, domin wannan tsari ne na Allah. Irin halayenku, yanayinku, irin wannan yanayin yake muku mu'amala. Idan kun canza kuka koma yanayi na alkhairi, Allah sai canza muku zuwa yanayi na alkhairi. Idan kun canza yanayi na banza, to sai ku ga rayuwa da yanayi wadda ba za ta muku dadi ba. Mu ji tsoron Allah, mu sani cewa arziki yana hannun Allah ne. Allah shine mai wadatarwa, Allah shine mai azurtawa. Abinda Allah ya sanya mishi albarka shine arziki. Amma dukiya in ba ta da albarka, ai ba ta zama arziki ba. Wurare da yawa a Qur'ani sai ka ji Allah na cewa kar dukiyarsu, kar abin da ke hannunsu na dukiya ya ruɗe ku. Fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya wa tazhaqa anfusuhum wa kafirun. Allah yace wala tujibuka amwaluhum wala auladuhum, kar dukiyarsu ko ƴaƴansu su baka sha'awa. Allah ce kar ka yadda, kar su baka sha'awa, kar dukiyarsu ta burge ka. Kamar wani ne yace Allah, to me yasa? Allah yace innama yuridu Allahu, iyakar abinda Allah ke nufi da basu wannan dukiyar, liyu'adhibahum biha fil hayatid dunya, shine zai dandana musu azaba da dukiyar a nan rayuwar duniya. Wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun, Allah yace rayukansu kuma da su fita a jikinsu suna kafirai. Dukiya ta yi riba?
ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum bil khairat min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat bal la yashurun. Allah yace ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin, shin suna zato ne, suna tsammani ne abinda muke yalwata musu, muke basu na dukiya da yaya, nusari'u lakum fil khairat, muna musu gaugawan alkhairi ne, muna basu alkhairi ne? Allah ce balla ya shukurun, ban sani ba. Ba don ka samu abin a hannunka shike nuna cewa ka sha kwana ba, wani dukiyar daga ran da ka same ta a lokacin ka shiga matsala. Saboda ka abinda ake bukata albarkata, albarkata shi kaɗansa ya ishe ka rayuwa. Saboda ka mu ji tsoron Allah, mu yaki zalunci a tsakaninmu, mu yaki zalunci a tsakaninmu, mu yaki zalunci a tsakaninmu, mu yaki neman abin duniya ido rufe ta halal ko ta haram. Annabi ya faɗa a hadisi, ya ce wani zamani zai zo za ka ga mutum musulmi bai damu da abin da zai shigo hannunsa halal ko haram. Annabi ya ce zamanin zai zo, mutum zai zan bai damu ba abin da zai shigo hannunsa haram ne, halal ne, wannan duk ba damuwansa ba ne. To amma dai ko ba komai, ko ba komai, ai akwai tunanin ran da za a saka a cikin kabarinka. Saboda haka mu sani cewa duk waɗannan hanyoyi da muke bi ba hanya bace da za ta fit da mu, ba hanya bace da za ta fit da mu. Wanda ya samu babban dama a ofishinsa ya ce zai yi amfani da wannan daman ya ɗebi dukiyar al'umma. Wanda ya samu ƙarfin jari a harkar kasuwancinsa ya ce zai tsawwala ya sa mutanensa a cikin matsala, saboda shi ne kaɗai yake da ƙarfin iko a kan suga ko masara ko gishiri ko shinkafa ko fulawa ko taliya ko duk abin da yake da shi, sai yadda ya ga dama. Hakan ya sa ya jefa mutane a cikin matsala. Akwai ranar haɗuwa da Allah. Masu sana'a su kyautata sana'arsu. Kar mutum ya kawo maka wani abu domin ka gyara mishi ko ka yi mishi wani aiki, hakan ya baka dama ka zalunce shi. Akwai ranar haɗuwa. Sannan abinda za ka rike a hannunkan ba mai amfani ba ne gare ka. Babu abinda, babu abinda za ka yi amfani da shi matukar ba halal ɗinka ba ne ba, face ya zama maka fitina a duniya ko a lahira. Muna roƙon Allah ya shirye mu, Allah kuma ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya ƙara mana albarka a rayuwa, Allah ya ƙara mana aminci da zaman lafiya, Allah ya tabbatar da digadigan mu akan imani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.